Ashiri da ni tana. Buga wani ka buga masa tamfu. Ikon Allah, kuruci dangin hauka. Yanzu ka duba yanda yaran da suke ta wasa suna tabaranka da masu tsufa ya kawo jiki. Yo in banda ma lafiya dai. Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam. Malam Ibrahim. Baba ina gajiya. Lafiya lau. Ya aka ji da jama'a. Lafiya ya gida ya jama'a. Kai lafiya. Ya yan kuje ina nan ina ta kallon yara. Suna ta wasa. Ai aikin kenan. Abba ai lafiya ta yi Malam Ibrahim. Yara ba a raba su da wasa da kake ganin su. Ya kuruci dangin hauka. Ikon Allah. To amma ga wani can na gan shi a zaune a gefe kamar cikin damuwa. Ayya yaron na fama da ido ne Malam Ibrahim. Ayya yaro zo mana. Me ke damun ka? Wallahi idona ne ke ciwo har ma ba na iya gani sosai. A'a, to ba a kai ka asibiti ba ne? An kai ni gurin masu magunguna da dama amma har yanzu ba a dace ba. To ina iyayenka suke? Ayya, ai ba shi zaka tambaya ba, ni zaka tambaya domin jika na ne. Ai kamar yanda ya gaya maka lalle an kai shi wajen masu magunguna. Dace wanda dai har yau Allah bai kawo ba. Haba baba. Ai wannan wurin ƙwararru za a kai shi. Ya za ku tsaya kuna kai shi wajen masu magani barkatai. Yanzu da Allah ku shirya mu tafi mu kai shi wajen ƙwararru a asibiti. Ayya, ba mu san inda ƙwararrun suke ba, ai da mun kai shi. Haba baba, ga ƙwararru nan a asibitin Maka da ke nan cikin garin Bauchi kuma sun horar da likitoci a ƙananan asibitoci daban-daban a faɗin jihar Bauchi. To ai tunda haka ne ba a bori da sanyin jiki. Yanzu kawai mu maza mu garzaya mu je mu kai shi. Ƙwararrun nan su duba shi domin lafiya jari ce. Ina wanda ke fama da dindimi, ina wanda ke fama da yanar ido, ko kuma wanda yake gani hazo-hazo. Salamu alaikum likita barka da aiki. Yawwa barkanku da zuwa. Likita yaro ne muka zo da shi yana fama da matsalan ido. Kuma sai aka yi rashin dace na samu sun kai shi wajen masu magunguna barkatai. Ayya yaro rayin sadi ne ka za ta kwana akan dabi. Ayya yaro, matso nan, sannu ko? Ya kake ji? Ina jin idona na mun nauyi kuma ina gani duru-duru. Gare da kuka kawo shi da wurwuri, da kun kashe masa ido. Ai ba a kai mai matsalan ciwon ido wajen masu magani barkate. A ta ba su magunguna iri-iri daban-daban. Har sai an kawo shi asibiti wajen ƙwararru, sun gwada shi sun gano matsalan shi su ba shi magani daidai da matsalansa. Saboda haka yanzu za mu gwada shi, mu gano matsalan don mu san ta yadda za mu bullo ma al'amarin. Bishir nake muku domin karuwa asibiti na Makka mai maganin ido sun horar da likitoci akan ido. Salamu alaikum. Wa alaikum salam. Yawwa. A'a, baba kai ne haka? Ni dai nan na zo godiya ne malam. Saboda yaro ya samu lafiya yana gani tangararan. Yanzu haka ma na bashi yana can wajen yan wanshi yara suna ta wasa. To alhamdulillahi masha Allah gaskiya bukata ta biya na ji daɗin wannan al'amari. Yawwa. Ku hanzarta don ziyartar ƙwararrun ma'aikatan jinyar ido a zababbin asibitoci guda 12 a faɗin jihar Bauchi da suka hada da asibitin Bayan Fada, asibitin Kangere, asibitin Liman Katagum, asibitin Tudun Gambo, asibitin Miri da asibitin Yalwa. Kazalika a yankin Katagum akwai asibitin Gwasamai da asibitin Bilkatuwa da asibitin Azare, Oban Maternity da na Cinade da Madara gami da Yayu domin duba matsalolin da suka shafi ido kai tsaye. Wannan shiri ne na musamman domin kula da lafiyar ido na Inclusive Eye Health Project, Maka Special Eye Hospital Bauchi ta hannun Albasar International Foundation Nigeria da tallafin CBM International, Christoffel Blinding Mission. Ina wanda ke fama da dindimi, ina wanda ke fama da yanar ido, ko kuma wanda yake gani hazo-hazo, da ma wanda shi ya bugu a cikin